أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم al'ummar Nijar insha Allah to mutanen Nijar da izinin Allah mun yi nasarar wani aiki mun tura da shi kuma ta hanyar nita sannan kuma akwai sauran wani kuɗi da wani bawan Allah shi ma da muka tura da waɗancan insha Allah sannan ya turo da kuɗin turarensa shi ma ga su nan za mu gabatar da aiki shi ma bayan mun gama kuma za mu tura masa ganita kamar da kuke gani a cikin wannan hoto na mai tara albarka da fatan muna lafiya number mu 081033048786 masha Allah ina kowanne mu fatan alkhairi domin samun cikakken tabbaci akan ingancin aikin mu na tasrifi insha Allah mutum ya turo da kuɗin turarensa ko mutum ya zo kudu maso gabas tsakanin kamar da Najeriya Sare ta sabuwar unguwa gida na 306 wannan shine cikakken adireshin mu insha Allah a koda yaushe ko a ina kake kowace ƙasa za mu gabatar maka da aiki mu tura maka ta akawun ko ta neta ko ta Western Union ko ta amana insha Allah duka dai duk inda kake bukata da izinin Allah kuma kowane kalan kuɗi da izinin Allah kake bukata za mu gabatar maka da aikin sa insha Allah ko kai da kanka ko mu yi maka duk ɗaya ne a wajen mu da izinin Allah insha Allah ina kowane fatan alkhairi kuma wannan abun farin ciki ne insha Allah gare mu baki da ina kowane fatan alkhairi idan farkon zuwan ka ne wannan makaranta ta mai tara albarka daure ka danna mana alamar subscribe sannan kai share din wannan sirri attajiri gar na dirkeken sirri namu na sirrin tasrifi sirrin mallaka sirrin ibdali da sauran sirrukan mu da muke kawo muku cikin wannan makaranta ta mai tara albarka da fatan muna cikin koshin lafiya ina kowanne mu fatan alkhairi da fatan kowa ya shigo wannan lokaci lafiya da fatan kowa yana lafiya to ga azumi yana tafi insha Allah ga kuma bukatu suna ƙara yawaita ka dai mai bukata kafin mu tafi hutu insha Allah mutum ya mana magana da wuri da izinin Allah za mu gabatar masa da aikinsa insha Allah ko ka zo ko ka tura duk ɗaya